Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na zamani da na gargajiya tare da abin sha. Kamar kodayaushe suna na Aisha Muhammad Amin. Satin da ya gabata mun kawo muku yadda ake yin lemon zoɓo da cucumber. Yau za mu kawo muku yadda ake cucumber lemonade. Uwar gida, shi wannan cucumber lemonade yana da daɗi sannan yana ƙara lafiya. Sannan masu son su rage ƙiba za su ringa shan shi kodayaushe. Sannan wanda suke son su rage tumbi su ma za su iya sha. Sannan wannan lemon namu yana ƙara garkuwa a jiki. Sannan yana taimakawa, yana wanke ƙoda, sannan yana wanke mafitsara. Uwar gida, idan za ki yi wannan lemo na cucumber lemonade, kina buƙatar cucumber, kina buƙatar citta, sannan kina buƙatar lemun tsami. Da farko uwar gida, idan kika samo robar ki mai kyau, sai ki ɗauko cucumber ki sai ki saka a ciki. Sannan sai ki kawo gishiri da ruwa sai ki zuba sai ki wanke. Ki wanke cucumber sosai, sannan sai ki kawo wani ruwan sai ki sake ɗauraye ta. Bayan kin zubar kin ɗauraye roban, sai ki dawo da cucumber sai ki sa a ciki. Sai ki rarraba ta, sai ki ɗauko abin goge kuɓewa sai ki goge. A nan muna amfani da abin goge kuɓewa ne saboda kalar bayan masu koren kenan muna so ya fito sosai. Shi yasa ba za mu yi blending ba, amma idan uwar gida kina buƙata za ki iya blending saboda ya fi sauri. Idan kika yi blending ɗinta, za ki ɗauko cittar ki ita ma sai ki wanke ta, ki kankare ƙasar ciki sai ki gurje ta sai ki haɗa. Sannan sai ki ɗauko lemun tsamin ki sai ki matse shi, wannan ruwan na baya mai ɗan yaji da ɗaci duk za ki matse shi ki tabbatar ya fita. Sannan lemun tsamin zai yi ruwa sai ki zo ki ɗauraye shi, shi ma sai ki zo ki matse ki ajiye shi a mazubi mai tsafta. Bayan duk kin gama wannan uwar gida, za ki ɗauko wani a mazubin naki sai ki zo ki sa rariyar ki mai tsafta duk sai ki haɗa sai ki tace. Kamar yadda muka sani, shi lemun tsami source ne na vitamin C, sannan kuma yana taimakawa, yana wanke ƙoda shi ma, sannan kuma yana ƙara garkuwa a jiki. Bayan kin haɗa uwar gida, shi wannan lemon idan kina so za ki iya zuba mishi zuma ba sai kin sa siga ba, amma kuma idan kina so za ki iya shan shi ma haka domin yana ƙara lafiya sosai a jiki. Sannan kamar yadda muka sani, ɗanyen citta tana maganin mura, tana ba wa jiki ɗumi, sannan tana taimakawa garkuwar jiki, sannan tana maganin kumburin ciki. Uwar gida, da fatan za ki yi wannan lemo namu cucumber lemonade, za ki ringa yi ma yara, sannan za ki ringa yi ma mai gida. Ku kasance da mu wani satin domin jin shirin da za mu kawo muku. Sannan kar ku manta ku yi subscribing channel ɗinmu. Sannan idan kuna buƙatar ƙarin girke-girke za ku iya turo mana domin yi muku. Assalamu alaikum warahmatullahi.